أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan za mu yi magana ne akan firraƙu mujarrabun kuma insha Allahu subhanahu wa ta'ala, watan raba ƙauna mujarrabun da yardan Allah. A daure a saurari wannan bayani har ya zuwa ƙarshe. Amma har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu mai albarka, sai ku daure ku danna mana kan subscribe gami da like da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Wani abin da za mu yi magana akan sa firraƙu ne ko mujarrabun insha Allahu. Duk wanda yake son ya raba tsakanin mace da kuma namiji, ko kuma tsakanin wasu mutane musamman wadda tarayyar su babu alkhairi a cikinta, to ana rubuta wannan takarda ƙafa ɗaya a jikin takarda biyu. Ka rubuta sunan wadda ake son a yi ma firraƙun a cikin guraren da aka buɗe. Ka yi layarta ka naɗe ta tare da zare. Ka binne layar ɗaya a mararrabar hanya, ɗayar kuma a cikin murhun wuta. To insha Allah subhanahu wa ta'ala za su rabu da juna da yardan Allah. To amma fa a ji tsoron Allah, kada a yi don a cutar da wani. Dan Allah a ji tsoron Allah, kada a yi don a cutar da wani, domin wannan mujarrabun ne sadidan. Duk wanda ka musu wannan firraƙun insha Allahu ba za su fi kwana 3 ba ko 4 in sun rabu da junansu, ko da mace saurayi ne da budurwa. Duk irin soyayyan da yake a tsakaninsu, in har ka musu wannan firraƙun bi iznillahi subhanahu wa ta'ala sai sun rabu. Dan ƙara bayani, duk wanda bai gane ba kuma zai iya yin tambaya a ƙasa. Amma in har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel, ku daure ku danna mana kan subscribe gami da like da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura nan gaba. Yadda ake yi firraƙu ne wannan mujarrabun insha Allahu. Duk wanda yake son ya raba tsakanin mace da saurayinta, ko kuma tsakanin wani da wani, musamman ma wadda tarayyar su babu alkhairi a cikinta, insha Allahu subhanahu wa ta'ala ga yadda za ka yi. Ana rubuta wannan ayar da kuka kalle ta, ɗaya a juye ɗaya sama a jikin takarda guda biyu. Inda aka buɗa ɗin nan sai ka sa sunan wanda ake so a yi wa firraƙun a ciki. Sai ka yi naɗe ta da zare ka yi laya. Ɗaya ka je ka samu mararraban hanya ka binne shi, ɗaya kuma ka samu murhu ka binne. Da iznillahi subhanahu wa ta'ala za su rabu da junansu cikin gaggawa. Wannan sirri mujarrabun ne kuma sadidan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma mana jagora. Duk wanda bai gane ba kuma zai iya yin tambaya. Insha Allahu in wanda suke nan a cikin ma'aikatan mu wanda za su masa reply bi iznillahi subhanahu wa ta'ala, zai masa bayani akai, domin wannan channel mai albarka muna kawo muku wayannan sirrika ne domin taimakon al'ummar musulmai. Kuma ku dinga yin sharing ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram da ma sauransu. Da ma dai duk sauran wurare mun ba da dama a duk wanda zai iya sharing yayi domin yaɗawa 'yan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora, Allah ya mana rawan cuta. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونوره ونصره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Allah ya samu dace, Allah kuma ya mana jagora, Allah ya mana tsari, Allah ya mana rowan cuta alfarma fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli